fa na zo ka bani kuɗi a cikin kuɗin gadon nan, gaskiya zan taimaka wa mai gidana da shi yayi sana'a. Mai gidan naki da yake dan giya shi za a dau kuɗi a bashi? Gaskiya ai ya daina shan giya yanzu. Ban gane ya daina ko shekaran jiya an kamo shi kice wai a bakin kwata aka kamo shi shekaran jiya nan. Anya yaya ka duba da kyau kuwa? Ban san shi bane? A ni dai wallahi yanzu abin da za a yi sai da gidan nan za a yi a bani kuɗi na zan ba miji na yayi. Rabi ne ban sani ba. A'a. Tataccen dan giya. To haka kawai sai a raba gida a raba gado a baki? Ki ga wancan ma kuɗin da aka baki lokacin da baba yake da rai. Wannan ma an baki ne saboda hakkin ki ne kawai a baki, amma yanzu ba mijinki da ya shiryu ko kuwa ba kwa tare sai a raba, amma yanzu na tabbata aka raba aka baki kuɗin nan. Na rantse da Allah to shi zaki bawa dan na sani. Dole zan bashi ai ba mai gidana bane yayi jari fa zai yi da shi ba wai wani abu zai yi da shi ba, gaskiya ni zaka bani kuɗi. To ni dai gaskiya ba zan iya ba wallahi, sai dai duk ma ƙara zaki je sai dai ki je ki kai ƙara, amma wallahi ba zan bayar ba. Haka kace yaya? Haka na faɗa. Haka kace? Eh ba zan bayar To ba. ba damuwa ni sai zan je gidan kawo yanzu in sanar da shi akan cewa ka ce ba za ka bani rabon kuɗi na ba. Akan me? Haka kawai? Ni da kuɗi na ba za a bani kuɗi na ba ki Karki mara shugunya. Sai ma ke ki. A'a ni dai ban ce wani abu ba, ni dai za a ban kuɗi na ne. Zan ba mai gida na yayi jari. Haka kawai mutum yana zaune ba jari ba komai ga gida yana zaune. Je ki to ki ga kawo. Je ki ga masa ba za a bar ba. Ba damuwa bari zan je in dawo ai. Ba zan bayar ba. Ki ga kawo. Ki ga goggo ma ba kawo ba. Ki ga wa inna ma ba kawo ba. Dan giyan za a ba kuɗi? Rabi dan giya ne ba, cikakken dan giya ne. Me zamani akwai shan giya, akwai shaye-shaye.